Alhaji dan Allah ka taimaka. Kaka ta ce asibitin kula da ba Alhaji ba ta yi lafiya ta ci nama ya mata zake a ciki. Kuma an ce in ka kuɗin ba ka barin da wasu 'yan mintuna za ta iya mutuwa Alhaji ka taimaka mata. Baba, kaga wata banza. Kun ka taimake ni. Gobara ta kama a gidana wallahi. Iyalai na da kowa duk sun kone a duwawu Allazi. Durun ma 'yan dubu. Wallahi ba za mu je mu ciwo banzan nan. Yayi ba ka yarfa mu ba. Wani yarfa? In ka ji ai ka yarfa mu. Ba wani yarfa ka arka gayin a gefe. In je na ci wannan banzan sai mu zo mu gaba da gayin mu. Allah ka taimaka mu. Ba ni da cinyo ba da na gobe. Allah ta Allah. Ini muke komai da muke yi. Wawa.